magana. Ya kai, ashe mahaukaci ya ce bata da hankali, ashe yar maciji ya ce bata da tausayi, ashe karuwa ce mai zaman kanta a gari. Shegi yakin tabo magana sai na zana, kaga soyayya ta sana gudu cikin gari. Ko da yaushe ta kira ni tana faɗi, baby babu kayan kwalliya, baby babu kuɗin kitso. To ko zaka ban miliyan 5 in sake mota, ni kuma sai na yi shiru da kudaden lokacin cikin jikina. Idan ta tambaye ni karkarwa nake, in dauka in bata domin ta biya bukatunta. Ko da yaushe in ta zo gurina, babu maganar da take mini wadda ta fice ta kudi. Su kaɗai take amsa a gurina, duk dire da ta takari bani da komai. Ya aka yi ta mini haka, ya aka yi ta juya mini. Kaga shegi ya ta tambaye ni kudi, na nuna mata bani da su. Lokaci ɗaya ne aka samu akasi, wannan ranar kaɗai ce aka samu akasi. Yarinya ta sani a hannu, ya kuke ganin kwanzai ne a hannu. Shegi ya bugu na ta yi na fasa bango, yan rabo in suka zo sai ta iya su kwace ni cikin hannunta. Yarinyar nan da ta buge ka, kai gware ka je ka tarbi jirgin ƙasa, ko kuma ka zamna babban mota ta bi ta kanka. Babu imani cikin zuciyarta, ita kawai idanta na kuɗi ne, ba ta yi ma murmushi ko da yaushe. Sai ta ga kana matsa kuɗaɗe a hannunka, har ka ta kawai ta bada mu ne. Ita dai komi a bata mu ne, kuta take a ko da yaushe. Dan gayu ku yi hankali da irinsu, za su nuna masu na son ka kamar me, daga baya za su juya maka baya. A yanzu babu sana'a mai ƙarfi a gurinmu, to a yanzu babu kuɗaɗe masu ƙwari a hannunmu. Kai dan talaka ba zai yi aure ba, dole ne sai ya samu kuɗi da yawa. Wai a yanzu rayuwar duniya haka take nunawa. Kai da irin soyayya da take tsakaninku da yarinya, to da duka wadda kake wajen iyayenta kana gaisuwa. Ba su ganin wannan kuɗaɗe kawai suke so a basu. Babu ruwansu da tarbiyya ka kawai ka basu kuɗi. To babu ruwansu da halin ka kawai ka jinka musu. To ku yi hankali irin wannan iyayen. To domin akwai masu ɓatan mutane suna nan da